Yau na yi gamo da fara kyakkyawa, akan ta nake ta bayanan soyayya. Na zo da bayanan soyayya, kalmomi na soyayya, furci na soyayya, zance na soyayya, yanayi na soyayya, zuciya ta soyayya, ruhi na soyayya, tafiya ta soyayya, damuwa ta soyayya, abincin mu na soyayya ne, ruwan shan mu na soyayya ne, mai so ba shi ganin muni, indai a zuciya ke yin shi. Ina da masoyiya ta kyakkyawa, ta so ne da gaske, rabo da ita ne kan ba za na iyawa ba, mai shirin ya raba ni da kiya, zan ba shi dukan komai, domin ya bar ni da ke mai suna. 09162657552 Umar FARUK. Yau na yi gamo da fara kyakkyawa, akan ta nake ta bayanan soyayya. Na zo da bayanan soyayya, kalmomi na soyayya, furci na soyayya, zance na soyayya, yanayi na soyayya, zuciya ta soyayya, ruhi na soyayya,